mutanen mai ta fara. Ejim. Gaishe da kakakin sarki. Gaishe da kakakin sarki. Gaishe. hakuri ka ci gaba da hakuri ka tabbata akan hakuri wa kullu atin illahu azim ad kafin ka wani ne sarki kuma wallahi bayan ka ma wani ne sarki amma ko ana so ko ba a so wallahi muhammadu yanzu kai ne sarki muhammadu dan muhammadu muhammadu ba ga muhammadu muhammadu jikan muhammadu muhammadu mai takama da muhammadu rasulullahi kin sarki so ba za a kana ciki alhamdulillah sarki sarki daidai da sarki daidai da gobe ga jini ga ruwa ga farko ga kuma shegiyar Allah wallahi ina mahasadan ina munafukan ina yan uban ina masu rita da kullum ina masu gudagunan wallahi haka za su gani haka za su hakura ko ana so ko ba a so wallahi Muhammadu Allah ya yi ka sarki dole a ganka dole ya riga ya ku tattaro ku zo ku ga sarki wanda Allah ya ba duniya da salat wanda Allah ya ga mai roƙonsa da karɓa sarkin addini sarkin musulunci Allah ya taimake ka mai taimakon musulmin Allah babu gagararre a gurinka wallahi Muhammadu sai wanda ka bari dan girman Allah So only 2 goals separating the 2 teams in this joker. This is joker number 3, and it's a 5 joker match this evening. The last match of the day and the last day of the tournament. The long one, Botala, the to presented by his Royal Highness, the Emir of Kano, the Council of Chania, and also, ladies and gentlemen, he is the one seated on the first seat here in Kano, and of course on this field as well. We say thank you very, very much, Your Royal Highness. Stay down. He was injured to China Hashim. Graduate of American State.